ki bani kuɗi na salin alin wallahi ko in miki terere. Ai ni abin da nake so kenan, ni da nake so suna na ya daɗa yaduwa a duniya. Jimmai barauniya, ki tsaya mana, barauniya Dillaliya, Jimmai barauniya, ki tsaya, wallahi in miki. Wannan bakwainin abun fa. 17,000 ne na ce za ki ba mu. Shi yasa ba a san mutum ya fiye kwashe-kwashen abubuwa a kwakwalwarsa. Wannan abun zan siya 15,000. Wurar Allah. 1,500. Ƙasa ta yi ta hannun ke da yawa. To tsaya ka ji ba zan ma siya 1,500 ɗin ba ne, 1,000 zan siya. Ai na ga kin wuce gona da iri ne. Jimmai mai kwandon jaraba. Dakata malaya za ka rika cima uwata fuska a gabana. Ba ke ce sa'ata ba, uwar ki ce sa'ata. Kuma in dai har wannan yaran ne wallahi sai dai ka koya a gurin uwar ɗaki. Allah miki albarka. Ka ce amma masu magana ma har da kodadu wallahi. Jimmai Dillaliya. Kamfanin Dabai Entertainment suka shirya tsab domin kawo muku wannan katon shirin. Ai shi mutum ba laifi bane idan aka ce zai yi sana'a ko da mace ce wanda za ta rufa kanta asiri, amma ya zama sharadi cikin sana'an nan da za a yi da mace za ta ko namiji zai ya zama babu haramun a ciki, ita kuma bata shiga da wani al'amari na almubazzaranci. Ina kike? Tabbas layin da ta shata lallai kan ba layi ne wanda ake bi ba. Rasan da take bugawa da kuma lissafin da take bugawa tabbas ya sha bamban da mai hankali. Kudirin ta ɗaya ne kuma lissafin ta ɗaya ne, sai da ribar da take nema tabbas ba irin wanda ɗan adam yake bibiya bane. Kasuwa ce kaɗai ake zuba riba kuma sannan a saka jari domin a tsanci ribar a gaba. Menene dalilin ta na buga wannan lissafin kuma menene lissafin ta? Jimmai Dillaliya. Kai ka ƙara ce min yar wahala, kai ne rikakken dan wahala, ƙarya ka taci ƙarya, ƙaramin dan daba ne kai ka tare ni ka kalla ka ga na fi karfin tsoron ƙaramin dan daba irin. Kai! Ki taka hankali fa in ba so ke sha jinin ki ba. Chocolate daga yau sai yau na ƙara ganin ki da wannan ba ke ba ita ba. Wallahi sai na jefa ku a wahala domin kai kin san ni. Saboda kin san Saudiya ma an mace mai kyau ta tafi aiki ta je ta fi samun karbuwa. Amma gaba ɗin raja'u ta je a raja'u take karewa. Dan kaga ina bin ka tallalami zaka dinga moke murya yadda kake kubul uwa tumatir dan ranin nan shine za a kalle ka a ce baka da lafiya. Zan iya azawara wanda za su tafi Saudiya nan ka zabi duk wacce kaga ta ma na tsaya a yi biki. Na babban gidan nan gidan mata. Shi matsiyaci ko a tundan mai kika tsoma shi yadda kika saka shi haka zaki ciro shi. Jimmai Dillaliya. Cuta ta sa a ranta, yaudara ta sa a ranta, damfara shine aikinta, abinda za ta sayar maka ba lalle ne shine a cikin kunshin ba. Jimmai Dillaliya. Labari da kuma tsarawa bi Ali Ethiopia, daukar nauyin shirin Narjis Amar, mashirin shirin Abdul Kuntau, wanda ya bada umarni bi Ali Ethiopia, daraktan zamani. Lokacinka shine tabbas. Baba ai ba zan yadda ba in lalace ni kadai, sai na nemi aboki. Mu bi a dinga mana shaida, ai tun da kai ne a garin da ka fara tarana ka ce na lalace, dole yar ka nima in lalata ta, duk abin da zai faru ya faru. Kashi ga mu da maganin banza muna. Wannan shiri zai fara zo muku ne a YouTube channel mai suna Jimmai Dillaliya TV. Sai ku subscribe ku danna mana karawa da zarar mun fara saki zai zo muku akwatin wayoyinku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8:30 na dare. Jimmai Dillaliya.